Labarin yadda wata mikiya ta ceci ɗan masunci a wani ƙauye can a garin Tiga kusa da wani babban dam na Tiga. An yi wani masunci tare da ɗansa guda ɗaya. Wannan masunci sun tsinci wata 'yan mikiya 'yan mitsitsiya wacce uwarta ta mutu ta barta tana ta ƙoƙarin ta rayu. Suka ɗauki wannan mikiya suka ci gaba da kula da ita, suna ba ta abinci da ruwa. Haka dai mikiyan nan ta ci gaba da rayuwa da su tun ba ta fara gane su ba har ta fara gane su. Suka ci gaba da kula da ita, suka yi mata ɗan keji, suna kwantar da ita a ciki, suna zuba mata abinci da nama da ruwa kamar yadda dai mikiya take bukata. Haka dai mikiya ta yi ta wayo, suka ci gaba da koya mata yanayin yadda ake tashi da kuma farauta irin na tsuntsaye. A wannan dai ƙauye suka shaƙu da wannan mikiya. Wannan mikiya a kwana a tashi ta zama babba, ta girma, ta yi wayo sosai, takan iya tashi da kanta ta je ta yi farauta. Wata rana mahaifin wannan yaro ya ce, to yanzu lokaci ya yi da ya kamata mu yanta wannan mikiya ta je ta yi rayuwanta kamar yadda kowane tsuntsu yake. Haka suka sallami wannan mikiya. To a wannan ƙauye akwai wani ƙaton ruwa na Tiga. Mahaifin wannan yaro sukan hau jirgin ruwa domin su tsallaka su tafi kasuwa da take a waccan gefe na wannan ƙauye. Wata rana sun shirya domin zuwa kasuwa a cikin wannan kwale-kwale. Da yaro da mahaifinsa suka hau kwale-kwale suka fara tafiya. Aiko suna cikin tafiya a cikin wannan kwale-kwale aka samu akasi, kwale-kwale sai ya ɓule. Ruwa ya fara shigowa cikin kwale-kwale abu kamar wasa. Ruwa dai ƙarfi a cikin wannan kwale-kwale, suka ga cewa lallai rayuwarsu tana cikin haɗari, za su iya rasa rayuwarsu. A wannan lokaci suka yi ta faman ƙoƙari su ga sun yi rayuwa kamar yadda za su iya kuɓutar da rayuwarsu. Aiko kwale-kwale ya nutse da su. Mahaifin yaro yana ta ƙoƙari ya ga ya ceto rayuwar yaro, amma abin ya fi ƙarfinsa. Ya yi ta ƙoƙari ya ga ba zai iya ba. Nan dai ya bar yaro a cikin ruwa ya tafi. Yaro yana ta kuka, rayuwarsa tana cikin haɗari. Aiko wannan mikiya da suka taɓa taimaka ta jiyo kukan yaron nan ta taho. Yaron nan yana ɗaga kai ya ga wannan ƙatoton mikiya har ta girma, ta zama ƙatoton mikiya. Tana ganin yaron nan daman ta gane shi. Ta ɗauki wannan yaro ta saɓa shi a baya, ta yi sama da shi, ta nufi hanyar ƙauyen nan nasu da wannan yaro. Yaro yana kan bayan mikiya yana ta murna cewa rayuwarsa ta kuɓuta. Mikiya ta kai shi har ƙofar gida, tana zuwa ƙofar gida ta ajiye shi. 'Yan gari da suke a wannan ƙauye suka fito cikin al'ajabi suna ta murna cewa lallai yau wannan mikiya ta riƙe amana, ta taimaki wanda suka taimake ta. To babban darasin mu a nan shine ita dabba ba ta mantuwa. Idan ka taimaki dabba da zuciya mai kyau, ita ma akwai lokacin da Allah zai iya ƙaddarawa ita ma ta taimaki rayuwarka.